DJ Salty and the bit. Ki bani sirrin ki yar auta, na sa zuciya na inganta. Cikin gidana ki zan mata, ai maganin duka bukatata. Ina kaunar ki yar auta, wai yaushe ne za ki zo, wai yaushe ne za ki zo. Yaushe ne, wai yaushe ne, when is, wai yaushe ne, wai yaushe ne, wai yaushe ne, when is, wai yaushe ne, wai yaushe ne. Yaushe ne, wai yaushe ne, when is, wai yaushe ne, wai yaushe ne, wai yaushe ne, when is, wai yaushe ne, wai yaushe ne. A ce ni na san haka so yake da ba zan shige shi ba. Kin samu zuci bakin fentin da bata san shi ba. Yaushe ne za ki yarda ki rayu da ni kamar uwa uba. Na biɗa na duba ban gana kamar ki ba. Na faɗa na ƙara ni ba zan bar ki ba. Ke kaɗai ce a zuci ni ba zan ƙi ki ba. Ya ki zo sarautar mata ban ga aiwin ki ba. Kin gane fa waye na suna yawan zuba. Ko cikin su mata na duba aina ki ba. Ki zo ki ban zuciyar ki na ɗauka ki daina yin fargaba. Yaushe ne, wai yaushe ne za ki zo yan mata. Kasa nuna sukuni sirri na take, ne ba ni ɗaukar bayanin komai in har babu ke. Jini da zuciyata na jikina da kyan mallake. Saruwan zuma ne an ce mini ya zarce rake. Shaki bani in sha mai suna babu ne babu ke. Siga zikin magauta karki ɗauka zo mu zauna da ke. Soyayya zan je amma sai da ke. Sake ban hannu na kama tsaunin so waje matsallake. Me zanin ma'aunin soyayya ta a yau sai da ke. Kagaran da kyanka ce ba ke so na dole zan haukace. Dole zan haukace. Cikin zuciyata ga zo a dan rayuwata, ƙaunar ki na sa zuciyata. In babu ke wai ina zan je yake zo gwana gimbiyata. Zinariyata abin kallo ko ina kina zuciyata. Kin ga karki ne ba da rata, ke na aminta zan bai wagata. Sunan ki na sa a raina to ra'ayin mu ɗaya malamata. Darasi na so zo ki mini ne lafazin ki ne zan fahimta. Ki aminta gurbe ki ma ko ina kina zuciyata. Me yasa ba ki so na dan Allah ki daure faɗa mini. Zuciya lahari za ki mata taimako zo ki mini. Na gane makomai san kya zuci rauni ya yi mini. Kaddarar rayuwata tare da ke hakan zai fi mini. Ki bar batun gujewa mai san ki ne
a zuciya cikin mini. Kinga na jure waɗacin rashin ki tanadi na ki zo mini. Mai so bukatar sa maimaicin farcin da na yi ki zanye mini. Rabo da lokaci za ya zo ki kaɗai na ɗauka amaryata. When is